Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim, amma ba. Akwai mutane guda uku da suka yi tambaya. Na farko akwai Kobu Bilinge na Sonitrap, kuma na biyu akwai wani bawan Allah da ya tambaya akan layya, kuma akwai Alhaji Sulemana Diya Maradi shi ma ya tambaya akan sallah. Kenan za mu fara ba da amsa akan Kobi Binyamin na Sonitrap, wanda ya ce yaya ne hukuncin auri wadda zina, kenan yaro ko yarinya da basu da uba ana iya aure su. Musulunci gaskiya jamhur suka ce babu laihin komi, tun da shi bai yi laihin ba. Iyayen ma an suka tuba ana yaye musu, balle shi da bai da laihi. Qur'ani yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, kowa bai ya dauki laihin wani. Kuma Qur'ani yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin, mun har zuwa ƙarshe, inna akramakum indallahi atqakum, yace wanda yayi ga Allah, wanda yake tsoron Allah shine yake da karama, yake da girma a wajen Allah. Kenan bai da laihin komi. Wanda zina shi ba laihin shi bane, kuma waɗansu har suna cewa baya shiga aljanna, yana shiga aljanna babu komi, ba laihin shi bane. Allah bai ya ɗauki nauyin laihin wani ya ɗora ma wani. Ubannin ma ana yaya musu, balle shi da bai yi ba laihin komi. Inda ya yi aiki mai kyau, kuma yana da imani, kuma ya yarda da Allah, kuma yana addini da kyau, kuma akhlaqin shi mai kyau, kenan anan tana yiwa ma zai yi wani wanda yake da uba da bayya sallah, zai je yayi aure ya aure mace, suna zama haka shi bayya sallah, kenan suna zamne ne kawai, fasikanci ne suke yi, su ne auren su bai dace ba. Shi da yana da musulunci, kuma yana da imani, yana da akhlaq mai kyau, babu laihin komi. Kuma tambaya na biyu na wani bawan alayya ya tambaya, gaskiya layya sunna ce mu'akkada wajen jamhur, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yana layya da raguna guda biyu masu mai, gudan yana yanka shi saboda shi da famikin shi, kuma na biyun yana aika ma duka al'ummar shi. Kenan kaga ana so a yi layya da rago mai maiko, kuma ba a so, ko an hana ma a ce a yi layya wanda yake kafan shi a karye yana gingishi, ko abun shi ɗaya da haƙoran sun faɗi, ba don tsufa ba haka suka faɗi. Kuma ba a so a yi layya wanda ragon da bai da ido, kuma ba a so wanda bai da ƙaho, ko ya karya ƙahon nashi ya karyu, amma ba ƙananan ƙahon ba. Ƙananan ƙaho baya komi, ana iya yi da shi. Kenan kaga layya sunna ce mu'akkada, amma su Abu Hanifa suka ce wajibi ne wanda yake da hali, in dai ka iya tukuna da gangan ka ki, wannan wajibi ne akan ka kai, in dai kana da, suka ce. Kenan lokacin layya gaskiya ya kamata wanda yake layya musulmi ne, baligi ne, aqili ne, kuma ya iya, yana da abin yanka tukunna, nan ne shurutukin nashi yake cika. Kuma ya zamanto alhurru ne, mutum yana da yancin kanshi, ba bawa bane ko baiwa. Kuma ya zamanto baligin mace ne ko namiji, duka babu laifin komai. Kuma mace ma kuma tana da ƙarfin da za ta yanka rago na layya, ita ma tana iya ta yanka, babu komai. Kamar yaro da yake da ƙarfi zai iya yanka. Kenan kaga anan ba hana ba mace ta yi yanka da hannunta. Yanda muka faɗi, gaskiya ba a so wanda ragon da baya gani, ko baya tafiya kafa a kare, ko kunne a cire, ko ni da laihi kuma baya iya tafiya kamar rashin lahiya. Kuma ya zamanto muka ce abubuwan nan ba su faɗi ba daga bakinta, asnan haƙora, kuma bai da wani lai. Amma ba haka bane gaskiya,
bai dace ba. Kuma layya ana so ne ya zamanto, muka ce ragon ya zamanto yana da mai ƙwarai kamar shekara guda. Kuma an yi so wajen haji mai maiko ake so, amma a lokacin haji gaskiya an yi so ragon da yake da nama da yawa. Kenan kaga akwai bambanci. Da muka faɗi an yi son a yanka rago ko akuya mai maiko, ko ya zamanto in babu waɗannan ko raƙumi ko shanu duka ana yin. Kuma mutum indai ana so a haɗa kuɗi a saye, sai a sayi raƙumi ko saniya. Amma mutum shi ɗaya ne gaskiya an yi son kowa in rago ne mutum ɗaya ya kamata ya yanka. Ba a gamu, in aka gamu sai a sayi rago guda biyu. Kuma in za a yanka gaskiya dole sai an yi sallan idi, an sabka limami ya yanka, limamin unguwanku tukunna za a yanka. Kuma lokacin da za a yankan nan sai a ce bismillahi Allahu akbar Allahumma haza minka wa laka haza anni. Kenan sai ka bato sunan Allah, bismillahi Allah akbar, mai Allah mai girma, Allahumma minka haza, daga wajenka ne wannan abun na same shi, kuma gashi ni ko zan bada dan saboda kai, walaka dan sadaka zan bada. Kenan ana so mutum ya yi wannan addu'ar nan lokacin da yake yanka. In akwai wani abu daban kuma sai a tambaya akan yankan layya. Kuma tambaya na uku na Alhaji ne Suleiman ya maradi na gune, wanda ya ce yaya ne mutum, ya ce yaya dai in ana tada sallah waɗansu suna ta kada kamata sala so guda, waɗansu suna ta kada kamata salatu so biyu. Wajen jumhur Hanafiya da Shafi'iya da Hambali guda biyu ake faɗi. Gurin Imam Malik so guda ake faɗi. Kenan babu, kowanne kana iya kai. Kenan kai malikiya ne guda ne kake yi, babu laifi komi haka ake faɗi. Sai Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, hayya ala salati hayya ala falah, qad qamatis salah. Wajen Malik so guda ake faɗi Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Duka abu guda ne, kawai daga nan ne suka bambanta. Kuma tambayanka na biyu Alhaji biya maradi, kace yaya, kace mutum ya yi raka guda biyu in zai tashi na uku, ko daga sujuda ne zai tashi zai daga, yaya ne yake faɗi Allahu akbar kin a ƙasa ne zai faɗi ko sai ya tashi ya tsaya? In ya fara tashi ne nuhuz, inda nuhuz kenan tsakanin zaman da ya fara tashi har zuwa ya tashi ya tsaya, a lokacin ne sai ce Allahu akbar. Kenan daga nan sai ya karasa ya zamanto ya tashi. Haka ne ake yi, ba daga ƙasa ba za ka faɗi ka tsaya, kuma ba sai ka ta yi sama ba ne, a'a daga ƙasa za ka fara Allahu akbar har ka je ka tsaya. Haka ne ake sallah. Kuma takbiran nan duka yadda muka faɗi ba daga murya. Yanan mutum kan shi ne kaɗai zai ji ma ya ce Allahu akbar, daga bakin shi da zuciyar shi ne yake faɗi. Baka bari sauran mutane su ji don karka musu tashwishi yadda muka faɗi. Kenan kuma ko sauran addu'o'in ma mutum zai yi su, sai ya yi su da hankali, dan karka ɗauki hankalin sauran mutane, su ma suna da waɗansu addu'o'insu. Daga takbiratul ihram har zuwa sallama duka almamun shi bai ya daga murya, limamin ne kadai za a bar ma daga muryan nan. Sai dan ya zamanto mutane busaji daga baya, kenan sai a dauki wani cikin su yayi ladanci dan sauran mutane na bayan nan su ji. Ko takbiratul ihram ma na farin nan in ba wajen Malik bane ba, wajen sauran jumhur ba daga murya. Wassalam.